idan ka isa ka fito kai takara da zulum ko ba haka ba eh mu ji in ka fito me zaka ce mutane zaka musu yanzu don Allah zulum yana buƙatar kashe naira 10 a campaign yana da buƙatar haka nan to yanzu sai ka ce da zulum da waɗancan duk ɗaya ne akwai bambanci kai da kaga gwamna zulum ka san daga Allah ne